Sakataren harkokin wajen Amurka a Tony Blinken na shirin halartar bikin shimfiɗa furanni a yau Laraba a birnin Kyiv tare da Ghana da ministan harkokin wajen ƙasar Dmytro Kuleba. A wani bangare na ziyarar nuna goyon bayan Amurka ga Ukraine a daidai lokacin da sojojin Ukraine ke fuskantar matsin lamba daga Rasha a gabashin ƙasar. Muna tare da ku a yau, kuma za mu ci gaba da kasancewa tare da ku har sai an tabbatar da tsaron Ukraine, ikonta da ikon zaɓar hanyarta, in ji Blinken yayin jawabin da ya yi a yammacin ranar Talata. Ziyarar Blinken ta biyo bayan amincewa dala biliyan 61 na sabon taimako ga Ukraine, wanda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba a matsayin kunshi mai matukan muhimmanci a Ghana wasu da Blinken a ranar Talata. A cikin makon da ya gabata ne Rasha ta tsananta kai hare-hare a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sana a ranar Laraba cewa ta lalata makamai masu linzami 10 a kan yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye, da kuma jiragen sama marasa matuƙa guda 9 da makamai masu linzami a yankin Belgorod da ke yammacin Rasha, da kuma wasu jiragen sama marasa matuƙa a yankunan Kursk da Bryansk. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira ga Isra'ila da ta kawo ƙarshen hare-haren da sojinta ke kai wa kudancin birnin Gaza na Rafa, inda ta bayyana a yau Laraba cewa farmakin na kawo cikas ga ayyukan agajin jin da kuma kawo ƙarin mutanen da ke rasa matsugunansu da yunwa da kuma wahalhalun mutane. Sanarwar da babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar EU Joseph Borrell ya yi, ya lura da 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta. Amma ya ce dole ne Isra'ila ta bi dokokin ƙasa da ƙasa da kuma kare fararen hula. Borrell ya ce tarayyar Turai tana kira ga Isra'ila da guji ci gaba da ta'azzara mummunan halin jin ƙai a Gaza tare da sake buɗe mashigar Rafa. Idan har Isra'ila ta ci gaba da kai farmakin soja a Rafa, to babu makawa za ta kawo cikas ga dangantakar EU da Isra'ila. An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama matashin da ya cinna wuta a wani masallaci yayin da masu ibada ke sallar asuba a yau Laraba a garin Larabar Abasawa na karban hukumar Gezawa a jihar Kano. Kimanin mutane 35 ne al'amari ya ritsa da su a cikin masallacin, kuma yanzu haka suna karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala da ke birnin Kano. Mahmud Ibrahim Kwali na ɗauki da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa game da ibtila'i a lokacin na makara na taho na gawa yaro ina gudu, wuta tana ci a jikinsa, masallaci an jefa wani abu ya kone mutane, na zo na tadda su gabaki ɗaya garin jawo wani ma hannu na ga hidi ya ne. Wajen mutum 30 wannan abu ya faru da su, wanda duk manyan unguwarmu ne, ba kowa banda ni yanzu abu ba a nan unguwar, duk gabaki ɗaya suna cikin wannan ibtila'i. Malam Musa Muhammad kenan da ke cikin masallatan da suka tsallake rijiya da baya bayan da wancan matashi ya cinna wuta a masallacin yayin da al'ummar musulmi ke sallar asuba yau Laraba a garin Abasawa mai nisan kilomita 20 daga birnin Kano. Shi ma Malam Rabi Umar da ke cikin waɗanda Allah ya kare daga wannan ibtila'i na cewa. Lokacin da na fito daga gida na yi alwala, na zo ban ma tarar da jam'in ba, to sai na raka'atan alfujir a gurin, to muna ciki, to ni ma a cikin masallacin nake ga ake sallah da ni, to da ke Allah ya yi abun ba zai ritsa da ni ba, to sai na tsaya daga branda ina sallah a nan, da kanan na bi sallah. To bayan an yi raka'a ɗaya sai na ji wani abu ya ce fuf a cikin masallacin na, sai wuta ta tashi, ni kuma ina daga brandan ma wallahi ni ma haida na murgina, na tashi na sake murginawa, ba shine nake ihu jama'a su zo su taimaka mana. An hadda ɗana daga ciki da iyayena sai kannena duk a cikin abin ya rufa da su, sai mutane suka kawo nan unguwa suka kawo mana ɗauki da motoci da adaidaita, muka zo aka zuba su a cikin adaidaita da mota, sai muka garzaya da su asibitin Murtala. Ita kuwa Hannatu Sani ta ce mahaifinta na cikin masallatan da wancan matashi ya cinna wuta a cikin masallaci. Haka da asuba sai muka ji ana cewa ai gashi masallaci ya kama da wuta da iyayenmu suna sallah a ciki. Yayin da waɗannan bayan Allah ke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala na Kano, rundunar 'yan sanda ta Kano ta ce ta damƙe wancan matashi
kamar yadda kwamishinan 'yan sandan Muhammad Hussein Gumal ke cewa. Mutanen garin da kansu suka ce suna zargin shi ne saboda a can baya ya taɓa shigowa cikin masallacin ya nemi wani ɗan uwansa ya fara dukansa da ƙarfi sai da mutane aka taru aka raba su. A halin yanzu yana hannun 'yan sanda kuma ana gabatar da bincike akan lamarin. Tabbatar da wannan ba harka ta terrorism ba ne kamar yadda aka saba yi cewa wani da ba a sani zai zo ya halaka mutanen gari ko masallata. A'a, shi wannan mutum ɗan garin ne yana da matsala ce tasu ta iyali. Kamar yadda muka ji muke kuma zafin bincike a kan shi yana da korafi a kan yanayin yadda aka raba gado nasu. Maimakon ya je kotu ko ya je wajen malamai bai yi wannan tunani ba, ya je ya ɗauki doka hannunsa ya je ya hallaka mutane. Ko da yake wasu na cewa akwai alamar shaye-shaye, wasu na cewa baya da cikakken lafiya, amma kuma mu muna tabbatar da cewa bincike ne zai ba mu amsa gamsashiya, domin in baya da hankali ya yake sana'ar keke na ya tuka ya nemo kuɗi ya kawo gidansa. Kwamishinan ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kuliya. Mahmud Ibrahim Kwari, muryar Amurka daga Kano, Nigeria. A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko gasar filu da ci gaban labaran duniya. Yau Laraba ne 'yan sandan ƙasar Faransa ke farautar wasu gungun 'yan bindiga da suka kashe jami'an gidan yari biyu a wani hari da suka kai a wata babbar hanyar mota da ta kai ga arcewa wani mai laifin da ke alaka da kashe-kashen masu alaka da miyagun kwayoyi. Kisan gilla da tserewa da masu aikata laifin suka yi ya girgiza Faransa, inda hukumomi ke fuskantar matsin lamba kan su kamo waɗanda ke da hannu a harin waɗanda ba a kama su ba. Ministan cikin gida Gerald Dramanin ya shaida gidan rediyon RTL cewa sun sanya albarkatu masu yawa don gano ba wai mutanen da suka tsere ba kawai, har ma da 'yan kungiyar da suka sake su a cikin irin wannan yanayi na wulakanci. A ranar Talata, sama da jami'an 'yan sanda 450 da jami'an jandarmomi ne aka shirya domin gudanar da bincike a yankin arewa na Yure da kai harin, in ji shi. Jami'an gidan yari biyu ne suka mutu a harin tare da jikkata wasu uku, kamar yadda mai gabatar da kara a birnin Paris Lobacho ya sanar da yammacin jiya Talata. Tafiya da yana zuwa ne makonni biyu bayan da wani jirgin ruwan da ke tsaron gabar tekun Philippines ya yi fama da igiyar ruwa daga jiragen ruwan China da ke tsaron gabar tekun kusa da Sakapau Shoal. Jirgin ruwan na Philippines ya samu lahani yayin arangamar. A baya dai bangarorin biyu sun yi arangama da juna a kusa da Sakapau Shoal da Thomas Shoal na biyu, wani yanki da ake takaddama a kai, inda da gangan aka dakatar da wani jirgin ruwan yaƙi na Philippines domin tabbatar da ikirarin tsibirin kan tekun da ya nutse. A gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu leƙa jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ne ta sanar da aniyarta ta mar da wuraren haƙo ma'adinai a ƙarƙashin gwamnatin. Ministan kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa na jamhuriyar Nijar, Usman Abarshi, shi ne sanar da hakan bayan ya kawo ƙarshen rangadi da ya shafe kwanaki yana yi zuwa filayen haƙan ma'adinan zinari da uranium waɗanda suke yankunan arewacin ƙasar da tsakiya. Ministan ma'adinan na Nijar ya gudanar da rangadin ne domin tantance hali da filayen haƙar albarkatun ƙasar ke ciki, inda kuma ya tattauna da masu ruwa da tsaki a fannin domin taimakawa gwamnati wajen tsara sabbin dokoki da za su tabbatar da cikakken ikonta kan ayyukan haƙar ma'adinan wanda Nijar ta mallaka.